Aradu da shake. Yanzu in shayi da shanun goggo guda 5. Abba har ashe har yanzu wai kuɗi wai na ba wani ceduli mai POS har yanzu ba wanda ya je daga shiki. Kai ba zai yi ba. Wannan sai dai in kashe shi da sauru kawai. Kawai ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Kai. Na shiga uku. Min bani. Da fulani kai ke masalan mu da ke bara ba gidan mita wallahi. Kullum kina cikin mita. Ba dole in yi mita ba. Kuɗi ba shanu 5 fa ba washa bane ba. Na shaida. Shanun babba na shaida haka guda 5. Na ba wani tajuli mai POS ya har yanzu sun ki su fito kuɗi. Masalan mu da keke ba ka tambayan zaki abu wallahi. Shine masalan mu da ke wallahi. Kai sai gyal. Sale boy. Ya ke ciki ne na ji kutun daga can na to kuna ta mita. Wallahi dan fulani ne kudin ta maka a iska. Ai min jaje na shiga uku shanu 5 na shaida. Kai kana da matsala. Kai baka tambaya abu idan za ka yi. Kai yanzu mana baka san mana da shakundun ba sa'ad mai POS badawa ba stop. To waye wannan haka kuma? Ai shi yanzu yanzu magani yanzu zaka ko miliyan 100 ce yanzu zai tura ma kudin ka yanzu zaka gansu a waya. Kina so ki ce mun sha yanzu warkewa yanzu? Kai shi karshe shewa ma ko 1000 ce da kai zai iya cire ma 150 ya baka ATM ɗinka. Amma kin shi amana ta. Mu je wajen shi yanzu. Ka san menene wani karin kashe shewa ma? Ba za a raba muku gado ba? Ai kana zuwa duk kudaden nan da ka bai kakka je cewa wai ne za su makale a network shi fa da touch express yake amfani. Yanzu kina nufi ko garin kwaki za mu sha za mu samu. Yanzu na warke mu je do Allah mu je ki kai ni. Zan sallame ki mu je. Okay mu je.